danna subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khair minha ya rab. Nahe da kai da Adam Zango da kai da Adogwanja sun baka kuɗi an kashe mutum rai 4 sun banke su abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan wata mata a ƙasar Nijar ta fito ta yi wani bidiyo inda take tona wasu Adam Zango asiri akan hatsarin da suka yi da shi da adogwanja a ƙasar Nijar, inda suka buge wata mata da 'ya'yanta guda 2. A lokacin nan matan nan bata shura ba da ita da 'ya'yanta, kamar yadda ta faɗi cewa adogwanja da Adam Zango ba su nuna halin kula akan waɗannan mutanen da suka kashe ba, kawai dai sun yi tafiyarsu sun je sun gudanar da wasansu. Kamar yadda a yanzu haka wani ɗan Nijar ya fito yake faɗa a cikin wani bidiyo yake cewa ga Adam Zango ga adogwanja lafiyarsu kalau babu abin da ya same su, kuma hatsari ne dai Allah ne ya kawo shi, kuma a yanzu haka suna ƙasar Nijar ɗin babu abin da ya same su. Wannan mata ana gani dai 'yan uwa ne da ita da wannan namijin wanda ya fito ya wanke sa adogwanja a cikin wani bidiyo, kamar yadda za mu samu wannan bidiyon ku kalla ku ji irin wankewar da yawa sa adogwanja kafin mu kai ga sa muku cikakken bidiyon wannan matar da ta fito take ta tona wa Adam Zango asiri, ta zazzage su kuma take musu nasiha akan cewa su je su nemi yafiya a yafe musu a gurin 'yan uwan waɗanda suka kashe. Shi kuma wannan mutumin ɗan ƙasar Nijar da ya fito Adam Zango da adogwanja suka bashi kuɗi yake wanke su, ta ce shi ma akwai kasafinsa ranar lahira domin kuwa Allah ba zai kyale shi ba. To mai sauraro ga bidiyon da ka kalla ka ji abin da wannan mutumin yake faɗa akan irin wanki adogwanja da ya yi da Adam Zango, kafin mu kai ga sa muku bidiyon wannan matar ita ma ku ji abin da take cewa, domin kuwa ita ma ta yi magana akan wannan abin. Magulmata da 'yan hassada da 'yan bakin ciki da 'yan keta ga adogwanja ga Adam Zango, aksidan sun yi shi kuma tsotsi ne bai hwada ke kan kowa da kowa, lahiyar salau ba abin da ya same su, kuma sun zo Nijar sun yi wasa lahiya kuma su koma gida lahiya. Babu wanda ya ci mutuncin saboda ba isa ba ko zo kasar Nijar a ci mishi mutunci, saboda Nijar garin karama mishi ne, garin karama dan adam. Bare Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke, babu wani wanda yake da bambanci. Wa'anga kuma artist ne da suke tare da duniya ba a wada magulmata kuma ko kuma dama ai duniya Allah ya kudo nan shirin shi kuma Allah ya dora ma kamfan iblishi ma buke yake maka. Adam Zango ko ba haka bane lafiya kalau ba akan shi police station ba akan shi prison ga adogwanja jiya ko yayi bantare da waka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khair minha ya rab. Nahe da kai da Adam Zango da kai da adogwanja sun baka kuɗi an kashe mutum rai 4 sun banke su abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rai 4 shine zaka zo ka kama musu su baka kuɗi, kai iske ba etranje bane ba kai, nayi ba Nigerian bane ba kai, su banke mutum kuma su je su yi raye-raye su yi kiɗe-kiɗe kuma yanzu a zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayana magabata, wayana shugabanni masu neman ɗan adam yanci, ina Nijeriya suke masu neman ɗan adam yanci, kuna ina ne ana wannan banna. Wallahi akwai madakata tun da wuri, wallahi tallahi ku je ku gani ɗayan wa'annan wanda kuka kashe, wallahi ku sunu kun san ka'idodi, idan mutum ya kashe mutum kun san ka'idodi, wallahi ku je ku nemi tuba wurin su. To mai sauraro ka ji abin da wannan mata ta fito take faɗa, tana kuka tana cewa Allah ba zai kyale su ba. To mai sauraro me za ka iya cewa a dangane da wannan matar abin da ta fito ta faɗa? Wasu suna cewa matan nan ba ta da hankali, wasu kuma suna cewa gaskiya take faɗa, domin kuwa bai kamata su yi irin abin da suka yi ba.
kuma maimakon sun kaɗa mutane kada su yi wasan amma sai da suka yi. To mai sauraro, a cikin wannan maganar da wannan matar da kuma sa adogwanja wane ne mai gaskiya a ciki? Muna so mai sauraro da ka tantance mana mai gaskiya a tsakanin wannan abin da ke faruwa a yanzu. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro muna ƙara tuna maka da ka dangwalawa a bidiyon mu alamar lakin. Mun gode, sai mun ji daga gare ka.